A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wannan gidana mai albarka. Ina mai gaisuwa ta farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba. Ina mai gaisuwa ta gare ku da fatan alkhairi. Insha Allah yau ma ga wani sabon tunanin mai suna The Library of Book and Simon Dimas. Insha Allah ba don kuma da wannan channel ba. Insha Allah sai da mun ɗaga kawo muku manya-manyan littattafai na kiran aljanu da ruhana da kuma shaidanu. Insha Allah domin buƙatar samun shirye-shiryenmu sai mana subscribing kana da nama a ƙararrawa da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To insha Allah za mu ɗaga kawo muku manya-manyan littattafai na asirara daban-daban da na kiran aljanu da ruhanai da manya-manyan shaidanu. To insha Allah dama dai wasu ayyuka da muke kawo muku su na aljanu ne, na ruhanai ne, wanda ma na shaidanan ne da duk wasu sirrika. To insha Allah muna zaƙulo su ne daga cikin manya-manyan littattafai namu da muke da su. Su ma hadimai ne suke bamu. To insha Allah shi ma kiran hadimin kansa a cikin littafin muka samu shi. To insha Allah za mu ɗaga kawo muku manyan littattafai irin su The Book of Enoch, irin su Godiya of Solomon, irin su 72 Demons of Solomon, da littattafai da dama dai. Insha Allah da manya-manyan ayyuka da asiraru da kiran aljanu da ruhanai da ma shaidanu gaba ɗaya. To insha Allah ba ya na abin ya tsaya ba. Da sirrika na dafa'i da talabi da duk wani abu da kake buƙata nan duniya. Insha Allah wanda ka bibiye mu, in dai Allah ya da rabonka za ka samu don ka san kuma in ce ko da kuɗinka sai da rabonka. To insha Allah a cikin wannan gida namu na farko za mu sauke muku aiki. Muhimmin aiki ƙwaya ɗaya da farko wanda muka zaɓo daga cikin wani babban littafi The Godiya of Demons. Insha Allah wannan aiki ne da kiran wata hadima wacce kuwa muka saninta da Gimbiya Maimuna ai mata ce da ƴar malam cikin halin malam. To insha Allah nan ba da jimawa ba zan yi muku bayani akan aikin. Insha Allah ita wannan hadima ce mai matuƙar daɗin mu'amala. Ƙwarai da gaske tana daɗin mu'amala amma magana ta gaskiya ba a kusantar kiranta ma sai mutum ya tabbatar da.